Niger, Hausa TV 24. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa game da wannan aiki da ake yi na canza rayuwar manoma da yawa a fannin gyare-gyare game da abin da ya shafi matarar ruwa. Haka ne, yana da muhimmanci ku gane, haka ne gyaran matarar ruwan keta zai canza rayuwar manoma da yawa idan aka samu ruwa duk shekara. Noman rani zai ƙaru kuma amfanin gona zai ninka kamar yadda aka saba. Game da hanyoyin keta zuwa Dakota da sauran yankuna, ga dabarun da za su yi su sa aikin ya fi tasiri sosai. Hanyoyin tare ruwa: a gina ƙananan madatsar ruwa da rijiyoyin burtsatse kusa da gonaki, haka zai rage nisan da manoma ke tafiya don ban ruwa ga abin da suka shuka. Hanyoyin mota masu ɗorewa: a yi amfani da laterite da aka damfara maimakon kwalta kaɗai. Mai sauƙi ne ga gyara kuma baya lalacewa da ruwan sama da sauri. Kasuwancin haɗaɗa: a kafa wuraren ajiya da kasuwanci a tsakiyar hanya tsakanin Keta da Dakota. Manoma za su saida amfanin ba tare da tafiyar nesa ba. Ƙungiyoyin sufuri manoma su haɗa mota ɗaya ko telam zai rage kuɗin mai kuma zai sa amfanin ya isa kasuwa yana da kyau. Koyar da fasaha ajiya: kamar a misali, a koyar da mutane fasahar ajiya. Idan tumatir ko albasa ko wake ba su lalace da wuri ba, manoma zai iya jiran farashi ya isa kafin ya saida. Tambaya ɗaya kawai shine, wai shin gwamnati ko ƙungiyoyi ce ke ɗauke da yaunin gyaran hanyoyi ko kuma haɗin gwiwa ne na al'umma? Idan ya kasance al'umma na da hannun aiki, yakan fi ɗaurewa saboda kowa na daraja aikin kuma kowa na ganin abin da zai iya samu. Da haka wannan dai aiki ne mai muhimmanci wanda yana da kyau idan aka tashi tsaye a kan shi, irin yadda muka ji tuni yanzu an fara aiki ne da zai sauya rayuwar yankunan wajen daga cikin abin da ya shafi al'amuran da suka kasance a baya. Naka anan da muke fatan Allah Ubangiji ya taimaka, domin abin da ya shafi noma da wani tare-taren ruwa, wannan duk ya shiga cikin tsarin da ake ce ma grande irrigation, tsari na shugaban ƙasa wanda ya riga ya kawo domin mu tashi tukuru mu yi aiki domin mu 'yan Nijar mu ƙirƙira abin da zai amfane mu gabaki ɗaya, ba tare da wani abu ya zo mana daga waje ba, kuma ba tare da mun hudda kayan daga waje ba. Mu noma, mu ci shi a nan, mu saida shi a nan. Wannan shi ne babban gurin gwamnati. Idan abin ya kai ga ya ishe mu, to ba laifi bane idan akan iya hudda, amma gida bai koshi ba, ba za a iya ba daji ba. To shine wannan tsarin grande irrigation. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki wannan gwamnati mai albarka. صحفي نيجر Hausa 24 TV.